to bani abun kina da abun rububin ki ake sabida abun kina bukata abun to bani abun amarya kina da abun 60 70 100 da abun subhanallah abun abun aha abun abun rangan abun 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 ita fata ce tana so da bakinta ta ce hiti kawai misa kafinta attention dole ka bata ita ba so da bakinta baby ta mana da kuma ta tin kamar shanto da iya mu duk da goma da wannan sanin a nan dai da kan kai subhanallahi my mother no wallahi ko ne ba ka ko ya banza ba ki ita subhanallahi my mother no wallahi kar gaban ki ya fadi a wajen ki easy wallahi bani abun kina da abun rububin ki ake sabida abun kina bukata abun to bani abun to bani abun kina da abun rububin ki ake sabida abun kina bukata abun to bani abun amarya kina da abun 60 70 100 da abun subhanallah abun to bani abun kina da abun rububin ki ake sabida abun kina bukata abun to bani abun amarya kina da abun 60 70 100 da abun subhanallah abun abun aha abun abun rangan abun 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 ita fata ce tana so da bakinta ta ce hiti kawai misa kafinta attention dole ka bata ita ba so da bakinta baby ta mana da kuma ta tin kamar shanto da iya mu duk da goma da wannan sanin a nan dai da kan kai subhanallahi my mother no wallahi ko ne ba ka ko ya banza ba ki ita subhanallahi my mother no wallahi kar gaban ki ya fadi a wajen ki easy wallahi bani abun kina da abun rububin ki ake sabida abun kina bukata abun to bani idan ka kasance yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu ka danna alamar subscribe sannan ka mazgi hatimin kararrawa ka zabi alamar all kamar haka ka danna like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa mun gode.